wannan ta can so ke da ayya wai wala ya daruhi guda daya ne fitowa kamar so daya ne duk hanyar da shi yasa ni nake kiyaye nawa na duba ya riga ya tun aike ke kuma ya kara so babu rayuwar karen ya taya ka so da hawa da kalbu kawaye ne da aka jarrabu dan adam da su a gwada ka komai za ka yi sai ka so za ka yi shi kaga ko so kuwa ran yana juya ka in ka so ka yi ka ta kairi in kuma ka so ka yi ka ta shari ka dauka san abu so na gaske ta farar da yau ko zama ce ya guje ma ina akwai nemuwa kwarai ga masoyin da ya fansar da ransa wurin da zai yi na da ga wata sabuwa kana so kuma ba san ka Allah sarki ka je ka nemi makoma mai kudirin ya kushe ma wani abin da yake so duk girman ka fotaren zai rama wanda duk so ya makantar mukula a hankali yake raba shi da koma me yake so kyauta ga wadda nai kudirin za ta kula kullum nai mata bauta inda fishi na ta ya ta farin cikin ta ne yake sarga in ana so nai kyauta sunan ta za karanta kokin ta za kwatanta fada matsayin ta in zan kwatanta na san halin yan mata tilas su bayyana kishi su gwada daga nesa in na gano ta bambanta sifarta kamar wahainiya take juya burgewa kyauta kyanta ɗabi'ar ta kama mu'amalance ta za ka faɗa mu a ƙaza mutu zara mai haska mu kuma hanyar kwarai take nuna mu ku duba kwarai a zahiri ta nuna so na gaske kuma ni ma kanta ban ki yau na mace ba ta bani kula nishaɗi kullum ina cikin raha farin ciki bayanki ga kalamai masu tausasar da zuciya su bebiyo ni ba wanda ba ce mun ba shi tarko ta dana sanda take mu akwai manufar da take daga ta kasa ta cimmu sai ta fito da gaskiyar ta faɗa mu na ce na yarda ni ya kammaya mu ta ce duk babin da nake wa san ka nake wa kuruma okay mix